Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hussaini TV. A yau insha Allah za mu nuna muku wani sirri a cikin hasken waya, wanda a cikin hasken waya za ka iya sa yana duba ma yanayin daidai da hasken waje. Yanzu in ka shiga cikin rana zai ƙure ma iya daidai haske yanda za ka kalli cikin wayanka ka yi using da shi. In ka shiga waje kuma mai duhu zai rage ma haske saboda kar ya dame ka ya damu idonka baki ɗaya. A yau insha Allah za mu nuna muku wannan abun. Abin da za ka fara ka shiga settings ɗin wayanka kamar haka, ga settings ɗina sai ka shiga cikin sa haka, cikin settings. Bayan ka shiga cikin settings sai ka shiga waje mai inda aka rubuta display ɗin nan, ka je kamar haka. Ga wani waje da aka rubuta brightness ɗin nan, level na farkon nan sai ka taɓa shi kamar haka. Kun ga noma hasken sai ka doje ga wani zai noma kamar haka wajen A ɗin ne ka taɓa A ɗin nan. Kun ga yanzu ya mayar min haske na daidai da inda nake a yanzu haka. Idan kuma na shiga waje mai rana shi da kansa za ku ga ya ƙure ya koma haka. Idan kuma na koma waje mai ɗan duhu duhu shi da kansa kamar haka, shi da kansa kun gani, kun ga ya tafi ya koma daidai da daidai inda ya fahimci wajen nawa. Yanzu haka ina waje mai duhu ne sai sa ya koma haka. Kaga wannan ka sa shi da daddare ba zai dame ka ba. Akwai wanda suna kallon hasken waya in yayi yawa idon su ya zo yana musu ciwo ba sa jin daɗi. Wannan abun insha Allah zai taimaka ku je ku yi amfani da shi. Lala idan wannan ne shigon ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hussaini TV, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.